tana ɗaukan wayanta ta soma game ɗin ta cikin sauri sai ranta ke matuƙar ɓaci, shi yasa ta kasa controlling ɗin kanta tsaban yadda ranta ke kuna. Sai kuma ta jefar da wayan a saman gadon nata ta miƙe da sauri ta fita ta yi da gudu da nufin downstairs. Ganin babu su a falon sai ta nufi ɗakin mahaifinta da sauri ta banka da ƙofar da ƙarfi. Yayan Ali da Zubairu da ke gaban gadon da Abi yake kwance sun tasa shi a gaba suna tsiye shi da bala'i duk kuwa sun ga mawuyacin halin da yake ciki. Hakan bai sa sun dakata daga amayar masa da tijaran da suka ɗibo ba, ko tausayi babu alamarinsu. Ko da ƙofar Mima da ta yi ne sa duk suka tsaya suna mayar da kallon su ga ƙofa, inda suka sauke idanuwansu a kanta, ita ma take bin su da kallon idanuwanta sun kada sun jawur tsabar bacin rai. Gaba ɗaya idanuwanta sun rufe, ta manta da cewa su ɗin 'yan uwan mahaifinta ne. Ta nufi ciki a zuciya tana cewa, "What are you doing here? What brings you to Abyss room? Get out, get out." Zubairu ne ya dage falla mata marin da sai da ya sa ta duke a wajen tana tsandara ido. Daga Nuszara har house girl ɗin da ke falon sun yi cirko sai da suka tsorata saboda ihun da Mima ta yi. Musamman ma Nuszara tunda bata san su ba, sai house girl ɗin ne ta yi mata bayani da suka nemi shiga ɗakin Abi za ta hana su. Da yake ita ta san su tun shekarun baya da suka zuwa. Yanda Mima take ihun zaka ce an yanka ta ne saboda abin da bata taba ji bane ya faru a rayuwarta. Tunda uwarta ta tsuguna ta haife ta ba a taba marinta ba, shi yasa duk ta gama gigicewa ta rasa gabas da yamma. Abi kuma tuni ya soma kuka saboda ganin abin da Zubairu ya yi wa diyarsa. Idan da a ce yana da kafafun tashi, wallahi babu abin da zai hana shi rama mata saboda yanda zuciyarsa take tafarfasa. Cikin rawar murya da kuka da kyar ya soma maganar sa cikin gurbatacciyar hausarsa ya ce, "Yaya Zubairu, me yasa ka mara min ummi? Me yasa? Me taimako? Dan Allah kar ku kashe min ita, na roƙe ku." Yanda Abi yake yi sai duk suka saki baki suna kallon shi. Ikon Allah, yanzu kai Faruk dan an yi mata wannan dan marin shine kake kuka ka tayar da hankalinka haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas maganar da ake faɗa ya tabbata. Ashe bayan rashin auren da kake yi mata take yawon karuwanci, kai ma bin da kake yi wato ita shafeffiyar da mai ba za ta tabu ba tunda kana samun abin da kake so ko? Enough yaya, enough. Yi magana cikin rawar baki sosai, wanda da ƙyar ya iya faɗi tsabar tashin hankalin da yake cinsa da jin abin da ɗan uwansa yake faɗa. Yaya Ali da ya yi maganar sai ya sake cewa, "Dan rufe mana baki. Ku za ka ce ƙarya ne bayan gashi mun gani. Shi yasa Allah ya kama ka, ga kanan a kwance babu ƙafafu, ciwon kansa ya kama ka. To wallahi kaɗan ma ka gani muddin ba za ka canja alƙibla ba." Ka gudu ka bar kasanka, ka zo nan ka ɗauki al'adun wasu, sannan ka koya wa ɗiyarka karuwanci, ga ta nan gandami mai a take aure. Ƙanin kan bayan ta mun aurar da su amma kai kai. Ke sa ma matarka ta gudu ta barka tunda muna da labarin komi. Abin ma da yasa ka gan mu a nan don mun ji labarin ciwon ka ne, kar duniya ta tsine mana a matsayin mu na 'yan uwanka. Muka zo mu taimake ka. Za ka ba mu wannan mara kunyan yarinyar taka mu je can mu aure da ita, ko ka rage nauyin a kanka? Duk maganganun da Yaya Ali yake yi gaba ɗaya Abi ya tsaya yana sauraron sa, inda hawayen fuskar sa ya sake saukowa ya kwaranya kamar an kunna famfo, domin ya ma kasa magana. Mima da sai yanzu ta gama dawowa hayyacinta
sai ta tashi da gudu ta faɗa ƙirjin abi ɗinta ta sake kuka mai tsuma rai sosai. take kukan tana kiran sunansa, so take yi ta ce mishi ya daina kuka amma bakinta ya ƙi furtawa illa kukan da take. Shi kuwa sosai jikinsa ke rawa yana hawaye, babu daman taɓa ta domin gaba ɗayan jikinsa baya aiki. Zubairu ya ce, ka gani ko yaya Ali, tun ba mu je ko ina ba sun soma nuna mana halin karuwancin. Sai ya kalli Mima ya daka mata tsawa ya ce, tashi ki je ki haɗo kayan ki mutu. Ita duk ba ma ta san me suke magana a kai ba ko kaɗan, ta ƙi ɗagowa daga jikin Abi illa kukan da take ƙara yawaitawa. Abi da ƙyar yace da su, babu inda ɗiyata za ta bi ku wallahi. Na gode da taimakon naku yaya, za ku iya tafiya. A zuciya yaya Ali ya ce, haka kace ko? Mu yi tattaki tun daga uwa duniya amma ka ƙi bin umarninmu? To shikenan, Allah ya gani mun sauke haƙinka tunda haka za ka zaɓa. Taho mu je Zubairu, yau za mu koma gida. Haka suka fice gaba ɗayansu a fusace. Sai lokacin Mima ta ɗago kai tana kallon Abi ɗinta da idanuwanta suka kaɗa suka yi jariwar ta ce, what are they saying Abi? Please tell me. No, Ummi, stop talking. Okay. Gina masa kanta ta yi inda sosai hawayenta suke tsiyaya. Girgiza mata kai yana cewa, stop crying, please, I don't want to see your tears flow, please Ummi. Hannayenta ta saka tana share hawayen, sai kuma ta saka hannunta ta shafa inda Zubairu ya mare ta. Wurin sosai ya kumbura, ya yi ja har yatsunsa sun fito. Sai ta sake shigewa jikin Abi ɗinta tana ɓoye fuskarta, jin wasu sababbin hawaye sun sake zubo mata. Bai ce mata komai ba, illa a haka suka ci gaba da zama. Yana jin yadda take fitar da numfashi da shasheka na tsawon lokaci kafin kuma ya ji fitar numfashin nata ya sauya. Hakan ya sa ya gane cewa ta samu barci. Shi ma lamshe idanunsa ya yi, yana mai jin hawayen sun cika mishi ido. Ba komai ya tuna ba sai rayuwarsu na baya, da yanda a da suke tsantsan farin ciki a koda yaushe. Sai dai kuma lokaci ɗaya Allah ya jarrabe shi da wahalhalun ciwukan nan, kansa da ciwon suga. Ya yi jinya na ɗan wasu watanni a asibiti, inda lokaci ɗaya kuma side ɗin jikin shi ya daina aiki gaba ɗaya. Mafarin kenan da suka saka gaba ɗayansu suka rasa farin cikinsu. Daga baya likitoci sun sallame shi domin sun ce jinyansa sai dai a gida saboda zai daɗe bai warke ba, kuma hakan zai cinye musu kuɗi sosai ga wahalhalun zirga-zirga na asibiti. Dole aka mayar da shi gida, likita ke kula da shi. Tashi ɗaya mahaifiyar Mima ta nuna gajiyawarta da mishi hidima na yau da kullum a matsayin shi na majinyaci wanda bai iya taɓuka komai wa kansa. A wani ranar da ba su taɓa mantawa da shi ba, Mima ta tafi sukul sai dawowa ta yi ta tarar ummanta ta tafi, wanda sanadiyyar tafiyar nata ne ciwon ya sake yin tsanani ga mahaifinta, domin a da yana iya magana sosai amma daga baya ya daina magana gaba ɗaya. Mima ta sha kuka, wanda hakan ya saka har sai da ta yi jinya tsabar ruɗu da tashin hankalin da take ciki. Tana ganin lokaci ɗaya Allah ya jarrabe su da matsaloli kala-kala, har hakan ya sanadiyar tafiyar mahaifiyar ta kasa yardar mahaifiyarta za ta iya musu haka, ita da mahaifinta. Duk rayuwar da suka gina tsawon shekaru amma lokaci ɗaya ta rushe musu. Me yasa ba za ta yi haƙuri na ɗan lokaci ba abu ya samu lafiya ba? Me yasa za ta nuna gajiyawarta da laluran Abi ɗinta? Ashe ma dama ba san su take yi ba, da har za ta iya tsallake ta bar su a wannan duniyar?
hakika abin ya bata mata rai, wanda lokaci ɗaya gaba ɗaya duniyar ta yi mata zafi, ta sauya mata, wanda tana ji kamar gwara mutuwarta da wannan rayuwar. Sai lokaci ɗaya Mima ta sauya saboda kunci da raɗin da ummin nata ta sanya mata. Sai lokaci ɗaya Mima ta sauya saboda kunci da raɗin da ummin ta sanya mata. Ga kuma uwa uba wanda take ƙauna yana kwanci tamkar matacce. Hakan na nufin ta rasa kowa kenan nata? A da ita mai son fara'a ce matuƙa, ga surutu kamar aku, don idan ta soma zuba ba ta jin bari. Shi yasa wannan halin nata ya zama kowa nata ne. Idan har ta zauna a wuri dole sai ka santa. Mahaifinta ya koya mata sangarta da shagwaba domin ita bata san bari ba. Hakan ya sa ta taso yarinya mai kazar-kazar da son wasa har girmanta. Tana jin ta tamkar yarinya karama ce, ga dolanci irin na 'yan fari, kuma ga ta auta. Ga kuma yadda iyayenta suka ɓata ta da gata. Lokaci ɗaya sai kuma komi ya juya mata baya, ta dawo tamkar miskila. Fata dariya fure murmushi, kullum gani take rayuwarta mafarki ne, akwai ranar da za ta farka, shi yasa koyaushe tunanin take da damuwa. Idan ka ganta tana murmushi to tabbas suna gaban abi ɗinta ne domin saka shi farin ciki. Shi ma da ya ci gaba da samun kulawa domin tuni an kawo nurse tana kula da shi, ita take mishi komi. Sai kuma likitan da take duba shi a sannu har gashi yana iya yin magana, shi ma da ƙyar domin wani lokacin baya iya duk da yana sani. Babu abin da ya fi komi saka Mima farin ciki illa ganin mahaifin nata ya soma magana. Hakan na nufin wata rana zai warke ya tashi kamar yadda yake a baya, kuma za su ci gaba da rayuwarsu ta farin ciki ko da babu mahaifiyarta a tare da su. Idan ta tuna hakan shine take jin salama a rayuwarta. Da farko ta daina zuwa sukul, sai da mahaifin nata ya soma samun sauki sannan ya matsa mata akan ta koma. Yanzu haka tana digiri ɗinta ne a fannin mass comm, kuma tana zangon ƙarshe domin watanni ya rage mata. She is 26 years old. Shi ɗaya ne wajen mahaifiyarsa, asalinsu 'yan Yola ne Fulanin can. Mahaifiyar shi ita ce ta farko wajen mahaifinsu, Alhaji Ahmad Riskuwa. Matansa biyu da maman Faruk sunanta Zulaiha da kuma Jummatu, amma suna kiranta da Jamma. Bayan shekaru mai tsaho da Zulaihat bata haihu ba, sai iyayen Ahmad suka sanya shi ya karo aure ya auri Jamma. Ita kuma daga zuwa ta haifi Yaya Ali. Bayan shi ta jima kafin ta sake haihuwa, inda ta sami cikin Zubairu. Ashe ita ma Zulaiha tana da ciki, amma babu wanda ya sani. Sai da Jamma ta haifi Zubairu kafin cikin Zulaiha ya bayyana, aikuwa ta sha habaici wajen su Jamma da 'yan uwan Ahmad, sai dai bata biye musu tunda Allah ya bata nata na biyun, ita ba juya bace kamar yadda suke faɗi. Zubairu na da watanni 4 aka haifi Faruk. Za ku ga murna wajen Ahmad domin ji yake yi kamar ba a taɓa haihuwar masa komai ba sai yanzu, domin ƙaunar da yake yi wa Zulaiha ta wuce kwatance. Shi yasa dangin shi suke jin haushinta sosai, sai kuma suka sami dama wajen rashin haihuwarta suka saka shi ya ƙaro aure. Tun tasowar yaran Ahmad ya riga da ya bambanta su domin baya iya ɓoye soyayyar shiga Faruk. Wannan dalilin ne Jamma da yaranta suka tsani Faruk sosai, ko kaɗan baya jin daɗin zama da su illa wajen mahaifinsa da mahaifiyarsa. A haka Jamma ta soma biye-biye wajen bokaye domin ta raba Faruk da soyayyar mahaifin shi, inda kuma ta sanya Zulaiha ciwo, lokaci ɗaya ta mutu. Mutuwar nashi shi ya janyo Ahmad ya samu ciwon zuciya, inda ya yi jinya mai tsayi kafin ya rasu. Faruk ya taso cikin maraici da ukubar rayuwa, wanda ya gwammace mutuwarsa da rayuwarsa. Sai dai Allah shi ne mai rayawa, shi yasa har ya kai girmansa.
A lokacin da mahaifinsa ya rasu ya gama secondary school ɗinsa, ko da ya mutu kuma an ƙi ba shi gadon shi bari ya ci gaba da karatu. Sai ya koma aikin ƙarfi tare da taimakon dangin mahaifiyar shi da suka rage mishi, a haka yake rayuwa yake samun abin sakawa a bakinsa. Domin shi bai da wani amfani a gidansu tunda har koransa ma sun yi. Sai daga baya ne ɗan uwan maman shi suka nema masa 'yancin shi, shine suka bar shi yana kwana a zauren gida. Rayuwa ta ci gaba inda har sai Ali suka gama karatun su suka samu aikin yi. A lokacin da Allah ya taimaki Faruk ya haɗu da wani ubangida mai kuɗin gaske yana mishi gadi. Sai lokacin da suka ɗauka yana mishi aiki wanda ya haifa da hankalinsa sai ya ɗauke shi ya tafi da shi can Riyadh. Kasancewar a can matarsa da diyarsa suke zaune. A nan kuma Najeriya kasuwancinsa yake yi, yana da kamfani. Nan Faruk yake mishi gadi, ya mayar da shi can ne saboda ya rika taimaka mishi a can tunda ya yaba da hankalin shi. Ga kuma tausayi da yake bashi domin ya san komai cikin rayuwarsa tunda ya taɓa tambayar shi. Shi sa ya yanke shawarar kai shi can Riyadh ya kula masa da dukiyarsa sannan kuma ya saka shi a makaranta. Tunda ya alƙawarin sai 'yan uwansa suka yi alfahari da shi, sai sun dawo suna da na sanin korarsa da suka yi. Wannan ne mafarin da ya sa Faruk ya dawo Riyadh da zama har yayi karatu ya samu aikin yi, inda lokaci ɗaya Allah ya buɗa mishi yayi kuɗin kanshi. A lokacin har ya auri diyar uban gidansa, tunda soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Sai dai Allah bai taɓa ba sa haihuwa ba, shekara da shekaru. Shekara 10 suna zaune da Abiha kafin Allah ya ɗauki ranta, inda ta rasu har lokacin bata taɓa ko da ɓarin wata ba ne. Shi kuma Faruk ya ƙi yin aure domin kawai farin cikin ta. Yana ganin bai kyauta ba muddin ya yi mata kishiya saboda gudunmuwar da mahaifinta ya bashi a rayuwa. Domin a lokacin ma mahaifin nata tuni ya daɗe da rasuwa, sai mahaifiyarta ita kuma ta koma can danginta har ta sake aure. Mutuwar Abi'a ta taɓa Faruk sosai, inda ya jima bai sake aure ba. A lokacin ne yanke shawarar zuwa Najeriya neman 'yan uwansa tunda ya rasa kowa nasa a nan. Zuwansa ya tarar da su Yaya Ali sun sami ci gaba sosai tunda dukkansu suna aiki da albashi mai tsoka, inda suka rushe gidansu suka yi na zamani kowanne da nashi fatadin tare da matansa da yaransu. Abubuwa da dama sun sauya mishi domin an yi rashi kala-kala, inda Jamma tuni ta daɗe da rasuwa ita ma, kuma wasu daga cikin dangin maman shi na kusa. Sai Yaya Ali sun yi matukar mamakin ganin Faruk ya sauya ya yi kuɗi sosai, domin ko hausansa ma tuni ta ɓace a bakinsa sai ɗaiɗai, sai hassada ta cika zuciyarsa ganin ya fi su. Sai dai shi bai duba wannan illa alkhairin da ta yi musu. Duk ya biya zaka dangi ya gaishe su, inda ya tashi tafiya sai su Yaya Ali suka ce ba su san zancen ba, wai a dole sai ya dawo Najeriya da ya zauna da su. Shi kuma ya ce musu ba zai taba iya ba tunda ya baro dukiyansa da komai nashi a can, domin a lokacin har kamfani biyu ne da shi a can. Haka suka yi ta ji suna gani har ya tafi ya bar su, domin a tunaninsu za su iya juya shi. Sai dai ya yi musu alkawarin zai dinga dawowa yana ganin su. Allah da ikonsa, a faɗi tashin da yake yi na ziyartar zuwa Najeriya duba 'yan uwansa, sai suka ci karo da mahaifiyar Mima. Sunanta Zulaiha 'yar Kaduna ce, inda lokaci ɗaya soyayya ta shiga tsakanin Abi da kuma ita Zulaiha, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba har ya sanar mata. Duk da a lokacin yana da shekaru sosai ba kamar ita yarinya jagal ba, amma kuma kasancewarsa mai kuɗi yana samun jin daɗi sosai, gimar nasa ya ɓoye tamkar yaro ɗan shekara 35. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora